ni kai ne alƙiblata. sayyidina mai annabi ne mai shafi mata sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Subhanaka ya Allah sarki rabbi abin bauta, yau ma na dawo na zo ma da bukatata. Yarje mun Allah ka ƙara buɗe basirata, sai ya bi mun zo ne ka ƙara tsarkake niyyata. Sa'in yi ta danka da annabi mai halin kyauta. sayyidina mai annabi ne mai shafi mata sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Allahumma salli ala Muhammad hadi al-mahdi, salatan da'imatan bidawami mulkika ya ahadi, salatan addaduhu adadin sama'i wal ardi wa adadin wara kulluhum ya azali abadi wa ashabihi wa sharrafa ya'in binta. Tijjani abul abbas gwanin kwazo, har shaka jilani dan umma mai sirrin manzo, sashe ka barama iya sani yau gunka na so, shafa mun kaina kalamun can begen manzo, domin kaunar ka da annabi da mu fuskanta. sayyidina mai annabi ne mai shafi mata sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Sannan sai maulana murabbina kuma mai himma, cikin hadarar annabi wallahi shehi ya girma, dan bai da kasala a soyayya da salati ma. Shehu Nasir Na'ibi Allah ya ƙara kusanci ma, kakan Saddiku da Hamza ya zaujin binta. Salatalla a gare ka mai kyan halaye, sun shiga mai tukka na ɗan haka kan sufaye, nagartaccen annabi cikakke mai kyau ko a tsaye, wanda ya zama duk ɗan halas ba zai mai tawaye, mai kadarin mulki da girma tun ka fifita. sayyidina mai annabi ne mai shafi mata sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Annabi Muhammadu wallahi kai ke shafe bata, ka kau da alfasha da aikin babban likita, ka shirya mai caca da zina da ƙarya ya kubuta, ya mahiyar kufuri wal ma'asi ka cancanta, a amsa wa kiranka inda ana so a kubuta. Sarki ne a duka gaba ɗaya sai dilkaunai ne, tun farko tsakiya da ƙarshe shi ne sulɗani, shi ɗaya ke mulkin da bawa adi mai ƙur'ani, shi ɗaya ne tilo mahadi mai dogon zamani, shi ne muka koyi a son sasan ba mu taƙaita. sayyidina mai annabi ne mai shafi mata sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Zakiru mazakuru muzakkira da kai nake fahadi, wanda ya same ka rayuwa ya kauce haɗari, kamilu ikililu madassiru mai babban lamari, jagoran duniya da kiyama ne sai dilbashari, kuma gashi adali ya kore duk mai zalunta. Da kiyama ne mai kyan gashi, ko sarki Allah kai ne kadai alƙiblai shi, kai ya fuskanta salati yake kuma ba fashi, har manzanni ma duk suna rawa ne da bazar shi, don shi ne sarki baya shi dukkan halitta. sayyidina mai annabi ne mai shafi mata sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata.
bata, sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Mai zance da Allah ba shamaki na gaida ka, kai ɗaya ne mashar zaka taso kan buraka, ga bayi a tsaye mun rabu ɗai ke kallon ka, lamuncin sarki na ganka kuma gani gaka, kar ka yi mun nisa dan Allah abban su binta. Ni kai nika ƙauna muku taro abban sunana, kai ne kiblata kan sulwaratin kahona, ko a cikin kabari da an zo guntan bayana, san ce kai na sani habibi na jagorana, annabi Muhammadu kai na zaban alƙiblata. Sayyidina wari annabu ne mai shafu bata, sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Wanda ya bar annabi wallahi shi zai kokawa, ya zo ne duniya da kaya ne sun watsewa, bawa kuma bari ba sai hasara mana yankewa, dan ƙaunar annabi ita rabbi da ke dubawa, wanda ya zo da ita ya tsira sannan ya kubuta. Kar mu ja kan zancen nan mai tanadi mai kyau babba, kar mu mance sarki ne na manzannin Allah rabba, Allah ne ya bashi katafanin girma babba, bai da iyaka shi ko ina shi ɗai ne a gaba, limamin duniya da kiyama mai sirrin bauta. Sayyidina wari annabu ne mai shafu bata, sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Hamidu Mahmudu Ahidu Hadiyullah sannu, miftahul janna babul ila ba ka gano, dole mu gaishe ka matsayinka ya wuce dukkan wunu, wakilin Allah ne muhtaru mai kyan idanu, da'i mad'un silar halitta mai bauta. Alhamdulillahi na gode Allah sarkin nan, nan zan takaita ya banga da dai wa manzon nan, Husaini Usman ne ko kukuce garkuwar nan, kun sarkin sha'irai sai dai Sanusi a buɗin nan, halifan ɗan gawuna mai la'ila da fifita. Sayyidina wari annabu ne mai shafu bata, sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Zamfara nake dangina ƙaura na mo da gari na ne, unguwar shu'ara nake ƙofar kwatar kwashe kwanga ne, 0802603 ne, sa'ila bin da sabin da na yanci kwannan birni, in kun ji gyara ku gyaran dan baban binta. Muhammadu Sayyidina Mahi annabu ne mai shafe mata, sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Sayyidina wari annabu ne mai shafu bata, sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata. Sarkin manzanni ni kai ne alƙiblata.